aini na fahimci ma rayuwar saman nan daɗi gare ta. Alhaji shi kenan daga na sayo ma fenti mara kyau sai ka baza jami'an tsaro ai ta nema na kawo watan Ramadana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na takuma kai ne a sama? Ai ni ne nan a sama. Habba da ya sharbo na da ƙasa. Na takuma ko haba Alhaji ke nema na. Fenti na so mai mara kyau. Allahu akbar. Shi yasa ya baza jami'an tsaro suna ta nema to yanzu ka kwantar da hankalinka. Na'am. Ka sauko mu yi magana. Yaya za in sauko a sama? Saboda na san inda zaka samu fenti kowane kala da Allah cikin farashi mai sauki da rangwame da rahusa. Shikenan. Wallahi Allah. Masha Allah. Wallahi. Kana gaya mani wato na takoma. Na'am. Aikawa. Na'am. A nan ne zaka samu fentin da kake so amma kafin nan. Na'am. Wani kalan fenti kake so? Allahu akbar. Ai in dai aikawa general matan ne. Na san wannan gurin. Kwarai da gaske. Kuma na san kab jihar Kano. Babu inda ake kawo nau'ikan fenti. Kwarai. Kamar aikawa. Zahir. Yawwa. Kaga muna neman popular. Aha. Muna neman sky. Biyu. Muna ne skywall. Muna neman top. Uku molding plaster normal. Kwarai da gaske. Sannan muna neman jagwa. Shikenan. Muna neman kuma imperial standard gloss. Allahu akbar. Irin na decoration din nan ka fahimta? Da screening duk muna neman su. To ai ko wannan na'am faduwa ya zo daidai da kwanciya na gaya ma. Allahu akbar. Ka garza ya fitaccen kamfanin nan na aikawa General Maintenance. Na'am. Domin samun inganci ba kalan fentin da zaka je baka samu ba. To ka san yadda za a yi? Wurin nan yana ina ka kwatanta man domin in garzaya inda yake. Ai wannan wuri na'am ba boyayye bane. Na'am. Da ka je nan ka tsana road. Na'am. Ko yaro ka tambaya ka ce ina ne aikawa? Na'am. Ai an yi an gama. Nagode. Kwarai da kuma akwai number waya. Ai kwarga ta nan. Nagode. Ai shikenan. Zan je in ba Alhaji hakuri. Magana kamfanonuwan nan nashi da aka fara yi ma fentin banza. Kwarai da gaske. Da yake nema a kama ni. To zan je yanzu in je aikawa General Merchant. Domin a so min. Ai ina ga ma Alhaji hakuri sai ya baka. Nagode. Wallahi Allah.